Abin ya kake ne? Ajiya kale wallahi. Wai ka san babba abin da yake damuna? Na yarinya gurguwan nan. Wadda ta bi ta makale mun. Yanzu haka da kar muka rabu da ba layin nan. Kai wallahi ta bi ta jarbe mun wai ita sai ni na rasa yanda zan yi. Allah ko? Ko fita. Ya za a yi? To a gane ba akwai wani boka na? Iya nan ba kin gari. Muna zuwa da shi kai komai ya kare. Shikenan. Allah wallahi. Ya wuya kai ka hada mu tafi idan na ga manan da sauri ka zo ka. Alamun baka mai kunciya. Ka gane ba? Ka shi mu je kawai. Ai ba zama ai. Assalamu alaikum. Ku koma baya. Ku koma baya. Ku taho da langa da babbaya. Haka ake shigo mana. Babban malam. Babban malam muna cikin damuwa. Wannan abokina wata gurguwa ta takura mai a cikin gari ta dame shi. Ka gane ba? Shi sa kawai nake mu zo don babban malami. Bari mu duba mu gani. Bunja, Funkala, Bambangan, Jonga, Filala. Maganin ku zai yi. Me yake da me yake faruwa ne? Aiki zai yi. Yawwa. Kamar wani iri. Wannan gurguwa take bin sa ko? To kai bawan Allah kai sa'a. Wace iri kenan? Ina dubawa ƙasa ta nuna min sauran sati ɗaya aurenka da gurguwa. Babban malam me mafita? Ba na son aure na da gurguwan nan. Da kai da gurguwa ba aure a tsakaninku har abada. Tunda har ka zo nan wajen. Mafitar shine kaga wannan tukunyan? Na gani. Daga nan sai aike ta India, China, America, yanzu kuma tana daga Niger. Wannan din? Saboda haka bari mu gani. Kaga wannan garin maganin? Na gan shi. Duk cikin 12 dare ka ringa ɗiba kana wanka da shi. Shine makarin aurenka da gurguwa. To malam. Gashi. To me ne abin sadaka? Ku lalubo ku kawo. Ba za a rena ba ko? Su dan kwacancan, su dan fifoto, su za a raba wa kuɗin ni bana cin ko kaɗan. Ku kawo. Ɗaliba mai abin sadaka. Ba ma karɓa ajiya a nan. A kan ƙasa kuwa? Ba mu ajiya a nan kawai. Ku tashi ku ji. Ku tashi ku ji. Malam, ku tashi ku ji. To mun gode. Mun gode malam. Idan Allah ya ce sai ka ci, wallahi duk duniyar nan ba ɗan iskan da zai hana ka ci. A'a! Ka ga fa wannan bokancin nan da malantar nan ba fa gada ne ba. Qur'ani ɗauka ne a sama. Amma ka ga yanzu Allah fara ci da ni wannan garin kuɗi. Qur'ani na fi shekara 20 a ƙauye na wannan harkan ba taɓa samu wannan kuɗin ba. Yanzu abin da za a yi tun da Allah ya haɗa da wa'annan galorin bari a haura gun alƙasar na mil 3 akwai kaji akwai bankararin zabi bari in je in samu bankararin zabi alƙasin ya bani.